halin yanzu scientists na ikirarin da cewa sun gano gate din jahannama, wato ramin da idan ka bi shi zai kai ka har wutar jahannama. Idan wannan rami an gano shi ne a wani gari mai suna Turkmenistan, kana duba Google ma ramin wutar zai nuna ma. Idan wannan ramin kamar wuce gani fafake ne, ya fi girman stadium, kuma wuta ta haura shekara 50 tana ci a cikin ramin. Tsofaffin cikin wannan gari cewa suke haka suka taso ka tarar da wannan wuta tana ci kuma har yanzu bata mutu ba. Amma fa ta ɗaya bangaren wasu mutane sun ce wannan ba ramin jahannama bane. Lokacin da sojojin Soviet wato Rasha yanzu suna haƙe-haƙen su, lokacin ne suka haƙo wani gas mai ƙarfi da bacin sako suka rasa yadda su sai suka cinna masa ashana da nufin idan ya kone zai ragu. To shine har yanzu da ke da gas a wajen bai daina ci ba. Wanda anan ne kuma abin zai baku mamaki, idan ba ku manta ba ai sojojin Soviet sun haƙa ramin da yafi kowane rami tsaho a duniya. To an samu scientists din da suka zira mic ciki suka ziyo wata hayaniya wanda suka ikirarin da cewa sun ji sautin wutar jahannama a ciki. Bari an kunna muku kaɗan daga ci ku ji. To abin tambaya anan shine, shin kuna ganin da cewa wannan ramin kofar jahannama ce kamar da suka faɗa, hukumu wannan sautin da kuka ji zai iya zama gaskiya? Abu ɗaya da nake da tabbaci dai akai shine wannan ramin har yau har gobe wuta tana nan tana ci a cikin shi. Allah sa mu dace.